إلى سيدنا وحبيبنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أتبند كان إبه سبحانه وتعالى akan jadi mai kwaro ne ra fara albarkante dalilin muga bina hasar wani kan sikanin da bine makaki ta'aziyya kan idu iru wani kuma yana ga doctor a sheikh doctor abubakar hasan kokire na'am irkoi masugi irkoi mayafa amin odin banda dunguriyan diyan ban a tarifa kan kirga bai za'i man marganda ka tu za'i marganda na'am a tarifi sintina akarm kala ya dinga zaran man diya aran moga zaran man marganda aran ga ma'ama hankan bagi ruwai kin dubu gon kulkan go kan bada zarmano aga doctor kokire bai alhamdulillah hankan bagi ruwai kin dubu wa cikin kina borga kakyota borga bai din su kakyota bumboni ga mara waira iga sanniti rageira ni ga mara ifo maga addino zari yanka kai gina maga irkoi subhanahu wataala na damborno kan ga umburu irkoi dangama cikin alfaga na ya rason umburu kuma ido irkoi subhanahu wataala umburu kuma ido nan kan ni ga bai aga umburu irkoi to haikul kan irkoi harramandi doctor sati haikul kan irkoi hallalandi inda no doctor ga burge kati wodi ni banda dinkan da sai barfo sanni a gamu musno kin gamu sun ga asasal ni sai sanni wodin ma Allahu akbar wodi ni gake bani sai waini ma faida sannodin asinga kanan gase asinga kana sai ni masiye kaya na kulkan da doctor bai an wodi ni bai aka Allahu akbar wodi ni banda doctor sa kulkan sanni ba sannodin aga zaba ga aga bore faida sannodin da miki irkoi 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 ki na rana Allahu akbar sanni kulkan miki irkoi ki ranano doctor sibara wodi no bor kulga bai da wodi banda zanka ga arkus ga dinna bugu ni muradu ra doctor ga kai don garo kake bai sai inga no ka irkoi diya sunna gana na'am zama ifo maga ya dinga irkoi diya dinna bugu ngano ga kai nan gura na'am zanka magu bugu alborma bugu iborma bugu tun gano doctor inga mo naki wodin sambuka alhamdulillah aburgiya kana ti marganta kulu matkan alfaga ne yara alqur'ana da irkoi diya sunna annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wodin zade yanka kai gine inga no doctor irkoi na don tanuka ana wodin kubandi ayi irkoi ga alhamdulillah wodin banda irkan kanya irkai kake ba kai irkoi subhanahu wa ta'ala mino e albarka irkoi mino e albarka irkoi mi wi ifandai ban matkan ina addina zare koi gine irkoi mi idimi baban di irsi la bayra irbe harino kanga gabu amma irkoi do asinda gabai harino kanga gabu irkoi do asinda gabai irga ngwari irkoi subhanahu wa ta'ala mi idimi tabbatan di irsi islam tarai la bayra assalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh na'am shukran lakum irsabu aran se gum gum gumo irkoi maran berendi irkoi mi aran se alaja san ngondan kan ngi neno docteur chin raba min ti fono assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh na'am shekko irkoi ma ya fai ko ma su irkoi mi ko mi lo ne ka bisa sene amin na'am ai wa dai doctor insha Allah ai ga ka ai ga doctor bai amai ga baino wayara ai man dia modon alhir koi te irkoi kan dalili kan nan ina kungiya hadawa Lagos Maulidi wani na'am wayara no isa dan da doctor Asibe wayara no is connection da doctor kan I gaba a maka Lagos ka Maulidi Allahu akbar aman tabaka di iri na'am ana alƙawali san buka inga gati na'am ai cinya ko sai sai doctor ne inga kafa bore mamaci wonderful gano yige inga kan da doctor hadi banda kan inda mai mu'amala ai mai kulin sasi isa bai asidi na'am ina to aga kace I gona lokacin go to doctor ya ka faman di sai kan doctor inga ga danga kafa inga ka aka kwatanu hare ina Maulidi fote a gano da alaji alaji Ismail Kwara na'am atalji ismail sai bayani kan ga gaba an ga maka Lagos Maulidi Fodo ismail ni ga bore din baino man ga bore Lagos Nigeria fa ani at bore no kan ga banga tayal ta alkawli har ba doctor ne ka ga bin ga alkawli ku bani Allahu akbar kaci doctor adhinde ismail adin ahin alai ismaila na'am alai ismaila inai ma ko bai ainihi sa mai boda ina charku ka ga doctor ku bai sa mai boda aka aka yan sintina inda doctor yan na charfo danga ina charbai jiri waran ka banda Allahu akbar mataka alfara a fara ka di iri yijin dai na kaga ma wayara ma kai diri amma mata ka mai yijin dai mata ka ga mai yijin dai farha kan a take ifo danga ga agona ga di iri no inda doctor ya ina charku ko kai Lagos kala ina Maulidi wanta fa lillahi alhamdu
wadin banda doktor ga ka akwai mannan fu aka akwai bini ayyuka tai isi issue min ga nuno to no dino doktor na report tai isi walayan ID haifo doktor ga ca wanda yan fukan to ai mun bai kadiya na'am saboda ibo ta cika da wadin tai akwai bini mori dodin do ngai mo bini bo dai ki cha laja yuba kan go bini ngai kai maka margadin do ina margadin banu bai fo yanka kan yan go bini sa jo da manci ba zama yanno manci hausan kenno to kabila yanno wa azo hinna ma yan osiro ne wallahi ka dinga ko wanda ngai ngai kwara aho to cinu fodu na ga ta a mate dai zarmi cina alaja yubo tenga shi english allah ya din bon mono ina ya din bon mono ina doctor sambu wanda sajo da da na'am sajira bini har sajura ikoi kakkani bini wa ma nigeria wala nigeria da na'am ikoi kani har sajura ya ka wazo din dai na'am su bara ina charku ka ka bini na'am daga mini iye ka to birawa da doctor shi ne gabe amma inda buware kan gocar banda wani mai mene a soja kan gabanda ne bai iblisu sidda gaste i gocarwa a ganda nan kai gono charwa amma doctor dai doctor ka ido i ga cabe kan haiku si gamar Allahu akbar amma doctor si do i gono charwa to doctor gono ga faham da magar gore wai fu wai gamar alo wala a a iya dai kan i ka Lagos i ga ba ai mene sallama i maka ka doctor ne gaba da i kurbaka na'am ane ya wasi bai kuma fata i wata ce kuma fata na'am inda idi ikan da wata har ban karan kulma na sanno ta sai kulma na sanno ta sai na'am ani sai Hassan zama baba ane sai Sheikh Hassan manin da soja soja din mu gono malabin na'am ai ga ga soja amma charfo na'am inda soja ne charfo ane to ni da Al-Sibail Al-Sibail mu charfo ni charfo ga inda ne charfo na'am ane to dirowora dirowora ina ina charbi na sarkan ga ba'i bai wal'iman bai na'am so in murka cire afa ga yi masai na'am ane ce wanda yan wai ne sai Ibrahim Gati dan kulka da da borayan ane da ga baka fai a gane marku kane in mun cire afa zama diraura an su ga ka ce cire wani gidi cire sai fanna dai borwa adam mai zuwa fanna dai ibnu adam mai zuwa wani kan da cargana wani wani hinza to insha Allah duro dai an gidi cire sai ane wai din ma ga sai ikun mu cire afa na'am kulka kamar ka cire afa ka tun kai kamar ka idi dan to da dan ga mun ci wai din mono do inda al soja ga dira aran man masalan da cire in ba zama gidi cire amma aran ya fi cire sai bacar sai in baka ni alhamdulillah irsabu gumo alhamdulillah eh akarma kallah ismuk alhaji ayuba alhaji habibullah alhaji habibu Lagos eh ifo non gudu irse doktor awan tariko chinra aran kanci Lagos delegation okanka Niger taziya do aran madunguru yandi zamair du minti iyanda eh sai gwanda ya na bismillah bin gudu yanda yan bon dai na'am doktor borgo salan dai ni ina dai dai na'am amma doktor man ci kalte kuno Allahu akbar la sahila ai kulkan ni ci doktor bon ni gidi dai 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 no ni sin ka sabai sai irgo ngware irko ta alama ya amin summa amin irko ma dan ajin bor su balantaira amin irbo a ijam ko taala tabarakallah kai sai akai dora doktor borno kan haikul kan man cirkoi di irkoi di a mun dara no doktor sun da sai lokaci fa Allahu akbar so bai sai lokaci kai na ra kai irkoi ne inda margu doktor haikul ki gite ngaka cirjin Allahu akbar ngaka cirjin islamic tujaniya wane a wani fondation na'am kun kuna mo ha kan irdu bone wani fonda da ra na'am kan ka dangai mine ala da goyera bumbo kan go girhin fani na'am Nigeria me ame Allahu akbar izan ku kan go Nigeria hin kun go furu wadin hin fani doctor mo ki cha fondation fonda se to so be se hin kun irgo ga mila irwo irjen ka babu wone se dunguri yandi yambon ir kunji abore ni tunan di kai ka kinga ibn hasara to nan di tazi abore do ka kinga ibn hasara ki bi sa magar ni bore Allahu akbar so be se doctor xay kulu salanga bon kalin muare ir ko mu kai sa kai dora nge mo nan kan akwai ko mu teno di ni kitafu la sabatu ir ko ta lama te hayi ka di kana ir ko mu te ima fonda gani amin ya rabbal alamin ya ka fo sine kin adi kana ir ko mi no sab ka sine char gamar amin summa adina fonda in mo kan yanki ci ba ko ir ko ni no sab ka kina char banda assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh eh ir sabgumo ir sabgumo ir sabai matkin sabo teda ir ko maram berandi
wane ngakci adama zitarai koy di alayhi salatu wassalam an iri ya mar ir mubakar jarse ir bafuna ira ya din no bayr bu yam bandir mubakar jarse salatu nan kan annabi ne bu koy kan yam furjina igoy hanne aram mi filla aram mi din yam goy mere igon di mere no asan ku fabor wane ir kul girzi to gori yan daga annabi ba ku sine ran bora ku ya qur'ano cho yon gora ya di hadithai ra ya di warno kan addina ra la ya khuzukum fillahi law mutalaa koyre ko koyre kul sadi asab bay se bayr wo mai bar fo sen asir la kale tunan zama de bor follon ne jancir du bor sambar kan ne sifa ir koy tamay mok ci ir koy sayda inshallah ir koy di alayhi salatu wassalam ana antum shuhada allah ala ala arsh aran ci ir koy won sayda ir koy labo band daro bo ir sabu aran se hun kun bore kan yan du ka ngay no ir du dam kan fa ka raida bi la bay kan yan du ka jama bagumo sabula bagumo bor kulu niko dayno bo irin mandu dama day kan no bor kun hasan kirim fa ka rayda alhamdulillah ir sabir mo ara ir ko taala ma bakari dal faga sa ir ko ma ya fa ir ko ma suji ir ko ma jannatul firdaus ta sen nan sun do assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.